yana ba. Don haka duk wanda ya zo ya ce maka annabi ya ce sai ka karba. Misali jama'a, lokacin da aka samu hausawa zage-zage da zamfarawa da sakkwatawa da katsinawa suka rinka tafiya, malamai ne daga nan kasar zazzau da katsina da zamfara da sokoto suna tafiya kasar ghana suna kai addinin musulunci, amma sana'a suke, zage-zage da makamantansu suna dinki, katsinawa da sauransu suna kai kayayyakin kasuwa, ana kai goro, ana kai kaza, ana kai kaza. Sai suka haɗu da wasu ƙabilu a Ghana masu suna Asanti ko Ashanti, sai suna mu'amala da su. Waɗannan ƙabilu a wancan lokacin ba su shiga addinin Christianity ba ma, domin a wancan lokaci tun farko-farkon al'amari ne wanda bature wannan wato tunanin shi bai riga ya yaɗuwa karɓo a ƙasashen Ghana ɗin ba ma. Don haka ko dai mutum yana maguzanci ko kuma ya shiga musulunci. To waɗannan mutane da ke tafiya daga ƙasar zazzau da katsina da sokoto da zamfara sai suka zama banda kasuwanci kuma malamai ne, amma sai suka fara bayyana a malamai a 'yan kasuwa. Don haka sai amana da kula da gaskiya sai ta bayyana daga gare su, sai waɗannan ƙabilu sai suka rinka matsawa kusa da su. In yana da kuɗi ɗan ƙabila Ashanti sai ya ɗauka sai ya bawa Bahaushe ya ce gashi ka aje mini. In yana da wata amana sai ya ɗauka sai ya ba Bahaushe, ba wata rubuta takarda, don duran da ya zo tambaya za a bashi abin shi. To in dan uwan shi ya tambaye shi, a wane ina kaza ɗinka da na ga bana gani, sai ce ai na ba dan Allah ajiya, saboda ba musulmi bane su, sun yadda akwai Allah, sai suka ɗauka waɗannan 'ya'yan Allah ne suka zo suka zauna da su, saboda mai Allah mai gaskiya ne, to ga wasu mutane masu gaskiya sun zo. Kar kai mamakin kalmar tunda ba musulmi bane. Ashahid, menene ya kai waɗannan mutane aka gaskata su har aka ce musu 'ya'yan Allah? Saboda mai, saboda gaskiya, kuma ƙarya da cin amana bata bayyana ba. Da muka je muka yi hira da iyaye da kakanni hausawa na Ghana waɗanda suka zauna afuwan hausawa a ƙasar Makka shekara 100 shekara 200, sai suka ce daga cikin garin Makka za a ɗorowa Bahaushe dakon gwal, a ɗora mishi dakon gwal zinare katan a naɗo mishi ya kawo har shagunan da ke Ka'aba, ba a san shi ba, ya zo wa bayar a shagon a biya shi kuɗin dakon shi ya tafi. To me yasa aka samu irin wannan yardar? Shine cin amana da sata da rashin gaskiya ba su bayyana ba. Ko kun fahimta? To a irin wannan halin kaga kowa aka gani sai a amince mishi. A nan Zaria mu da iyayenmu suka zo a matsayin 'yanci rani, mun ga irin yadda suka samu karbuwa. Shine bako ne zai sauka 12 dare, amma duk inda ya kwankwasa kofa sai a buɗe mishi 12 dare. Ya ce na zo cirani ne, sai a ce mishi to ga ɗaki ka kwana kafin gari ya waye. Ita matar ka ta shigo ta kwana cikin mata. Kafin gari ya waye mai gidan ya yi tunanin ina zai samun mai ɗaki a gidan ko kuma a gidan makwabta, a marhabe shi. Saboda me? Saboda babu wani rashin gaskiya da ya bayyana. To me ya faru daga baya? Yanzu ba 12 dare ba, karfe 5 na safiya ma ko karfe 9 na safe sai mutum ya zo ya kwankwasa gidanka, sai kana leƙe-leƙe. Haka ne ko ba haka ba? Saboda rashin gaskiya da ya bayyana. Yanzu misali, rashin gaskiya da bai gama bayyana a kasar Maka ba, har yanzu aka kira sallah azhar ba sa rufe shago, in aka kira la'asar ba sa rufe shago, magariba da isha ba sa rufe